Salama zan yi gare ki na damu ina mafarki zuciyar ki ta ina ingata a madadin ki shuka ake kira noma. Farkon so idanuwa ruhi yana zuwa zuciya ta yi ajewa baki ya yi furtawa bani irin ta alfarma. Asali ku za ku ga ƙararrawa ta buga lokaci ya shiga ba shayi in ba su ga nisan ki yana kiran girma. Rana bunkuna inuwar ki zan tsuguna ki ceto a kaina ƙaunar ki tana raina adalci nake ta yin nema.